wai Espiano on the beat, on the beat, on the beat, on the beat. ai so aka ke wanda ya shiga sai ya zamo gwarzo hawa usan ki nake so a gare ni bar maganar fansa soyayyar da ta shiga rai na fara shirin aure take na so mai gini har kasuwa da je na siyo gyaure dangi na duk sun san hawa a zuciyata ta yi shere ƙaunar ta rage san hawa zuciyata ya yi girma ke zama mun dawowa zuwan bumaraɗi ni da abokaina wajen bikin Hafsat diyar Haji Mustapha mai marana da ni nuran mama da ake aboki na ogana da Usman Tayat da Umar Sake kaja abokaina Magana na ji labarin garin yayi jama'ar ciki kwai girma ga su da alkhairi kirki gare su sun mana alfarma da ni yake muka fito domin na gansu su ganniwa a fitar da muka yi a nan na gawo waya mai alfarma suna cewa na yi boy na yi gamo a nan fabo kina kai ta yani ido kar da gizo nake da idanuna kallo ta yarinya mutunce ko ko aljanke kaina kyawun ta yayi yawa har mata ruɗa dukka tunanina faɗi zance na wallahi santa nake in ta bace to za na shige rana muka je na yo salama sai ta amsa tana wani kallo na zuwa ta tabar ni sanda sautin da ya shiga kunne na katana inda sannan ke tabur da na mai kiki afuwa guna me sunanki da na ganki rai na yamar kuna budurwa tamkarki ban ji ba ko gani da idanuna na wata barkwanci da riya ta yi murmushin tebo kuna kowa kudu jidda suna na filani shine yare na gidan mu nan a gaba yake mu je mamu ka gaida iyayena yanayin kalamanka sun shiga rai da zuciya sun zauna ni ma ina son ka amma akwai matsala ka ji zance na Miliya fulani ce kwai wani wanda ya kashe babana kuma na dau alkawar aure ba zan ba sai na yi fansar babana ka taimakan Mahmud mu je argar mu in ɗauko fansana in kamin naka da mun dawo a tara miyo aure Rai shirin tafiya rugar sawa udan ɗaukar fansa yarinci zane ce dan ta zamto ma